ba ga yaro lokacin da aka haife shi ba har zuwa shekara 1 kana ganin gabbansa suna da kwari ne amma waɗannan kafiran da suke son duniya suka rabu da lahira suka yi bautar Allah Allah ce mu ne kuma ka halice su kuma wani abu da za ka gane bayan Allah shi ya halice su yake azurta su su ci su sha Allah ne ke musu wannan muna gane akan kaidar wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin akan kaidar wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allah yarzuquha wa iyyakum wa huwa as-sami'ul alim to amma Allah ce mu muka halice su wa shaddadna asrahum ko mu ne muka karfafi gabban su bayan mun halice su muka karfafi gabban su sai Allah ya ce wa idha shi'na baddalna amsalahum tabdila inda mun ga dama inji Allah sai mu canja kwatankwacin su canjawa mana Allah ya tafiyar da su ya kawo mutane irin su wanda za su mai da amma yadda yace ha antum haula'i tud'una tunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi sai yace wallahu al-ganiyyu wa antumul fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum in Allah ya so to nan take Allah sai ya tafiyar da ku ya kawo waɗansu ko ba za su zama irin ku shine wa idza shi'na baddalna amsalahum tabdila in ma ga dama inji Allah in mun so sai mu canja irin su ma'ana mu kawo mutane irin su muna gane ha kamar yadda Allah madaukakin sarki ce in ya sha yuzhifkum ayyuhan nas wa ya'ti bi akharin sai yace kana Allahu ala dhalika qadira wani gurin kuma Allah madaukakin sarki yake cewa in yasha yudhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid sai yace ma dhalika ala Allah bi aziz in Allah ya ga dama sai ya canja ku to da haka ribar dan adam shine da'a ga Allah to Allah madaukakin sarki inna hadhihi tazkira wanda daga cikin malaman tafsiri suka ce abinda ake nufi inna hadhihi al-ayat tadhkara wasu kuma suka ce abin da ake nufi inna hadhihi sura tazkara kaga waɗannan ayoyin da aka ja su ne gargadin amma malamai suka ce a sura ce gaba ɗaya gargadi kuma kalli suratul insan tun daga farkon ta har ƙarshen ta gargadi ce wa'azi ce in ka zauna ka bi suratul insan ka ce bari kai aiki da ita zai wahala ka saba ma Allah in ba tsautsayi ba zai wahala kai ba daidai in ba tsautsayi ba domin abin da zai ja ka samu lada zai zo abinda zai hana ka samu zunubi ma shi ma zai tsoron Allah zai hana ka zunubi da tsoron wutar jahannama da tsoron sakamako mummuna kamar yadda sare da aljanna da kyakkyawan sakamako wannan kuma zai saka aikin alkhairi shi yasa Allah kira ta yace inna hadhihi tazkara faman sha'a attakhadha ila rabbih sabila duk wanda yaso sai ya riki tafarki zuwa ga ubangijinsa ay tariqan wa maslakan sai ya dauki hanya zuwa ga ubangiji abinda ake nufi man sha'a tada bil qur'ani wanda ya ga dama sai shi bi da alqur'ani dan shari'a tana cikin qur'ani shi yasa bayan da zaka yi riko da shi kai asara qur'ani shi qur'ani komai nasa duk wanda ya alaka da qur'ani ko ta wace irin hanya kai alaka mai kyau da alqur'ani to zaka samu lada in ka kai alaka da alqur'ani kuma ka shiga wuta to ta hanyar da bata dace ba amma a ce kana tsubbu kana rubuta qur'ani da jini kana jefa wani bangare nasa a matsayi kana sa wani bangare nasa jini to wannan wuta zaka amma dai ka karanta ka san ma'anarsa ka haddace shi kai aiki da shi ka koyar da shi to wannan kai imani da shi to wannan ba inda zaka je game da alqur'ani sai aljanna wani zai shiga aljanna ta hanyar alqur'ani amma la Allah ko izu ɗaya bai haddace ba amma ya hidimtawa alqur'ani ya hidimtawa ma'abuta alqur'ani wani bai da kuɗin da zai hidimta mutane bauta alqur'ani amma la Allah lokacin da suke yin iskali ko suke karatu cikin dare yakan taimaka musu da yayi yakan kunna musu wuta wannan shine hidimarsa a gurin su wannan to shi qur'ani zai samu riba alqur'ani wani kuma a'a cikin dukiyarsa ne yake dan ware wani abinci ya ba su dan bai kamata a ce wato yaran da suke kokarin hadda alqur'ani a ce wai suna bara ba bai dace ba wannan sakaci ne da laifin masu kuɗin mu me yasa ba za ka dauki wannan ibada ka ce makarantar gwaniwa ne ni ne mai bata ci da sha da komai har ƙarshen rayuwata kai in kana so ma kai musu wata dabara ka samu musu wani kasuwanci da akalla wannan makarantar a wata
za a ringa bata naira miliyan 1 ko miliyan 2 don yara su ringa cin abinci Allah masu kudi sun yi asara sun yi wannan amma mutane ko abin da suka iya sai zo su fara complain ana bara to me kai ku mutanen unguwa me kuka makarantar unguwarku dan addini ya ci gaba dan Qur'ani ya ci gaba Allah shirye da mu Allah ya ce ma tasha'una illa an yasha Allah ba duk abin da kuka so bane zai kasance illa an yasha Allah sai dai in Allah ya so inna Allah kana aliman hakima lalle Allah mana duk abin da kuka so ba zai kasance ba illa an yasha Allah sai dai idan Allah ya so yanzu ka ware miliyan 20 kace kana so ka je ka sai mota kaga ai kana so ka sai motar to sai Allah ya so za a siya in Allah bai so ba a hanya sai ka yadda kuɗin ko ba rai sai ka kwace ko sai ka je ka canja niyya ko sai ka tafi sayan motar a ga ma wata matsala a gida da suka shafi iyayenka ko yayanka dole ka dawo kai wannan hidimar to duk abin da ka tsara zaka yi ba zai yiwu ba sai in Allah ya so ashe bawa yana da mashi'a Allah yana da mashi'a amma mashi'ar bawa tana karkashin mashi'ar ubangiji shine wa tasha'una illa an yasha Allah inna Allah kana aliman hakima lalle Allah ya kasance aliman masani ne wanda ilimin sa bai da iyaka hakiman kuma Allah mai hikima ne subhanahu wataala sai tabaraka wataala ce yudkhilu man yasha'u fi rahmati Allah yana shigar da wanda ya so wanda ya ga dama Allah kan sashi a cikin rahmarsa shine yudkhilu man yasha'u fi rahmati ma'anarsa shine yahdi man yasha'u wa yudhillu man yasha' faman yahdihi fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la Allah duk wanda Allah ya so sai ya shiryar da shi wanda kuma Allah ya ga dama sai ya batar da shi naka duk wanda Allah ya shirye shine shiryayye duk wanda Allah ya batar to ba wanda zai iya shiryar da shi shi yasa karkai mamaki dan ka ganka akan shirya kaga wannan sunnar ina tabbatar ma ita hanya ta gaskiya domin sunna ana gina ta ne da Qur'ani da hadisi akan fahimtar sahabbai da tabi'ai shi yasa zaka duk wanda bai da gaskiya to da mu yake fada duk wanda bai da gaskiya da mu yake fada muna gane to amma ba mu da karfi ba mu da dabara sai gurin wa sai gurin Allah muna gane domin in ba dan taimakon Allah ba a ce bayan wanda suke gaba da ku kuma a je a kawo ɗan ta'adda dan mai tatsi ne dan ta'adda ne ko ya san mai tatsi ne dan ta'adda ne garin nan sai da aka yi fadan mai tatsi ne kuma yan kalakato suka samu dama wannan abin da su akwai wani dakta a Katsina in yana bayanin kare mai tatsi ne aka kira shi aka ja mai kunnansa kai ba zai yi ba ka daina faɗin mai tatsi nan ku bari sai mun samu dama sannan ma yi maganar mai tatsi ne taqiya ce sannan dai zaka an ce mana an kona mana masallaci ko an mana kaza wallahi masu bakakken kaya ne su suke zuwa su tunzira su sa ai mana to amma ita da awar da haka take ci gaba yau kaza ya faru gobe kaza ya faru in kana so ka ga surar yadda da awa take ci gaba in Allah ka je ka karanta hadisin Rabbul Gulam hadisin Rabbul Gulam saboda ka'idar Allah ce in dai kuna kan hanya ta gaskiya ta imani sai Allah ya jarabe ku wasu za su zage ku za su aibata ku za su muku sharri wani laifin ma kun yi za su zo su ringa tozarta ku da shi na ku yan adam ma duk wannan babu damuwa lan yadurrukum illa ala wallahi wani yadda yake jin haushin ahlus sunna da zai samu wutar da zai jefa su duka su kone da yayi Allah muna gane to abin da ya kamata shine mu zama masu da'a ga Allah masu biyayya ga Allah mu zama masu hakuri mu zama masu juriya komai zai wuce da awar bata kai haka ba wata ran da ni da malam Ibrahim da malam Yahaya muka ji gurin wani malami yace kwantar da hankalinku za a yi nasara yace da daga bangaren rijiyar lemo haka kurna rijiyar lemo Bacirawa da nan bangaren zuwa rijiyar Zaki nan bangaren zuwa unguwa uku da nan zuwa brigade Gama rijiyar lemo ana Rimin Kebe ahlus sunna basu kai kirga su da hannu da an yatsu ba basu kai ka kirga su da hannun yatsu ba amma ka da'awar ta dinga tafiya har zuwa yau yanzu a matsayin ka na ahlus sunna in nace maka faɗi adadin masallatan mu na juma'a nawa zaka ci in nace ka faɗi adadin na kam salawat nawa zaka ci in nace ka faɗi adadin makarantun islamiyyan mu na yara da tahfizi nawa zaka ci in nace ka faɗi makarantun mu na mata nawa zaka ci
in nace ka faɗi adadin mutanen da ka sani wanda za su iya sauraron karatunka amma ba za su inda kake ba, za su iya zuwa su ji lecture ko amma ba su suna sporting abin amma ba za su iya zuwa ba. Nawa ne? Mun sani muna da yawa kuma alhamdulillah daidai gwargwado an yi karatu daidai gwargwado, sannan daidai gwargwado ana jin tsoron Allah, to amma sai kuma mu ƙara da kaskantar da kai da haƙuri. Karka yadda kai rigima, karka yadda kai tashin hankali, saboda mai abun faɗa baya faɗa sai dai ya faɗa. Kuma Malam Jafar yace wai idan mutum ɗane shi ta fuskar dalili sai ya ruwan aya ruwan hadisi. Shi sa da wani rikitaccen tsoho ya fito ya zage ne yace mun shashasha, nace a la'alla ba dan Kano bane. Ita Kano duk dan Kano zaka same shi da tarbiyya baya zagi. In ga dan Kano yana zage-zage to ko dai ya haɗu da baki mutanen banza ko kuma ya samu matsala a kwakwalwa. Ina ga ma gaskiya, shi sa ba za mu yi zagi ba. Kaga tunda na zauna a nan gurin me nake, in ja aya in ja hadisi. Shi kon ka bashi wannan lokacin da ka bani, wallahi tallahi billahi ba zai iya jan ayoyin da na ja ba. Kuma ya zo ƙarshen rayuwarsa dab yake da kabari, duk da ba wanda ya san gawa fari. In na mutu yanzu na yi abin da bai yi ba a cikin rayuwa, saboda yana da wata hasada, yana wata unguwar da yankin mahaddata alqur'ani ne a gurin, bayin Allah ne nagari in aljanna da izinin Allah. To shi ya zauna a gurin shekara da shekaru amma Allah ya haramta masa alqur'ani. Amma mu ba alfahari muke ba, amma babu wata aya a Qur'ani tun daga suratul Fatihatul Kitabi makiyatun wa hasabu ayat har zuwa minal jannati wan nas, da zamu nemi hararo to take zuwa. Sai dai mu'jiza ta alqur'ani, amma ba wai dan a ce ba iya ba. To kai da Allah ya wannan baiwar, dan kaga mutun yayi shekara 60 70 80 ya ce ma shashasha, da wanda ya iya alqur'ani da wanda bai iya alqur'ani ba, da wanda baya haniya da wanda yake hayaniya, to waye shashasha? Amma saboda mu ɗan Kano ne, shi garin Kano gari ne da aksarin mutanen Kano duk tarbiya gare su, tarbiya gare su, haka ba ma rama zagi. Shi zagi bai da makaranta, ba sai ka je ka koya ba. Yau in ka ga dama sai ka kirkiro sabo wanda baka taba ji ba, amma ka ce haddathana fulan an fulan an fulan, wannan sai an je makaranta. Muna gane ha? Ka zo ka karanta Qur'ani a jika, ka ce rijalun mai rufu'a guda 6 ne kuma abin cika a ga 6 ne. Ka ce khalidina fiha abada 11 ne, abin cika a ga 11 ne. Ka ce inda Allah ya hada alkitab da alhikma guri 10 ne, gurin ayatul lahi wal hikma guda 1 ne, kuma a duba a ga haka ne. Ka ce inda Allah ya ce atiullah kuma mai maimaita ya ce wa atiur rasul guda 5 ne. Ka zo gurin wa min ayati ka ce a aka mayu'a. Ka zo gurin a ilahum ma Allah ka ce babaqataku. To wannan sai an je makaranta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.